saboda shi da Kwankwaso abokan juna ne, tare na gansu kuma kowa yana yaban kowa. Na haɗu da Kwankwaso ya ce mun Ganduje mutumin kirki, na da Ganduje ce mun Kwankwaso mutumin kirki, har na saba da su biyan. To sai rigima ta barke tsakaninsu. Na iyayi na mai musu sulhu, muka ɗauki tawagan malamai da 'yan boko muka tafi Kaduna muka gana da Kwankwaso, muka zo muka gana da Ganduje, mu ji me yasa kuna tare shekara da shekaru rana ɗaya ku zo ku kama. Sai muka fahimci abin ba na rana ɗaya ba ne, abin ya yi ta taruwa ne har ya zo wannan lokacin. So muka ga ba za mu dai sulhun nan ba zai yi ba, dole sai ka ɗauki ɗaya, ko Ganduje ko Kwankwaso. Kai ko Kwankwaso shi ne asalin zuwa. Yawwa, saboda haka sai ni na ɗauki ɓangaren Kwankwaso. Kaji. Kenan a lokacin ana siyasa lokacin. Ana siyasa. Ai dama siyasa ce ma duk ta kafa gwamnati. Dama siyasa ake ai yan siyasa ne suka kafa gwamnati. A lokacin an zo za a yi sake zaɓe karo na biyu a nan lokacin. Ai anan ne dama lokacin rikici. Kasa ana tsakan mulki ba rikici. Sai an zo daidai zaɓe. To nan ne Kwankwaso da Ganduje sun rabu. Yanzu kaga kenan dan takarar Kwankwaso ba shine Ganduje ba, dole zai tsaye da wani. To a lokacin ita siyasa ba a raba kafa, kawai kai ɗaya kawai. Tuni kuma sai na ɗauki ɓangaren Kwankwaso. Dan takarar Kwankwaso. Dan takarar Kwankwaso. Mace shi nake yi. To kaji. A lokacin ka bayyana a zahiri cewa shi kake ko a kana. Ba wannan ne asalin rigimar ba, kafin a kai ga wannan. Ai akwai rigimar dala da ake yi. Ana rigimar dala. Na yi hudu juma an taimin tambaya. Malam baka ce komai ba. Na ce to me zan ce? Dan jarida ya zo majalisa da Qur'ani izo 60 a rataye yana cewa wannan bidiyon dala gaskiya ne. Shi ma Ganduje ya ce wannan dalan ba gaskiya ba ne. To malam me zaka ce? Nace ni ba zan ce komai ba. To amma ƙarshe dole ne magana. Kuma maganar da ne ba ban goyi bayan kowa ba. Ban ce kowa yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya ba, amma na ba da shawara. Na ce a yi bincike. Idan gwamna yana da gaskiya a hukunta ɗan jarida, in ɗan jarida yana da gaskiya a hukunta gwamna. Kaji wannan magana ita ce ta karaɗe duniya. Gashi dai kaga ba wani illa a ciki. Kamar ma a ce na shiga tsaka-tsaki ne, tsaka-tsaki na shiga. Ban goyi bayan wannan ba, ban goyi bayan wannan ba. Kamar da ka ba da shawara akan lokacin da ake ta rigima akan sarki. Yawwa, to irin wannan a gaci in ya dace a bashi, in bai dace ba a cire shi, mai kuma a tsaya ana ta rigima. To irin wannan wasu lokutan ka faɗi ra'ayi daidai lokacin da ake cikin zafinsa. Kuma muryarka tana da zafi, tana daga murya, tana da ƙarfi. To saboda haka nan da nan sai ka ga mutane da sun magana, amma tawan sai tafi shahara. To kaji inda abin ya fara. Saboda haka sai na ce to ba zai yiwu in shiga ina wannan gefen kuma ana samun matsala ba. To shine na rubuta takarda na yi godiya bisa dama da aka bani da shekara 3.5. ne masa fatan alheri cewa Allah ya sa ya gama gwamnatinsa lafiya, Allah ya bashi nasara, Allah kuma ya kada ya hawo, kuma Allah ya sa su fahimci juna. Kafin a sake zabensa ne ko? Yawa, kafin a sake zabensa. Na ba da takarda ne tafiya ta. To kaji yadda aka yi. Kuma ya yi min abu guda biyu wanda na ji daɗi. Na farko ya je har gida, har cikin ɗaki ya duba mahaifiyata. Dan ya yi ta nema na a waya. Aka ce ai shi malam kullum yana wurin babarsa, sai ya je ya duba lafiyarta. Sai ce to ai bai kamata ni ma ban je ba. A gaya masa ga mu nan tafi. Ya ɗauko tawagarsa ta gwamnati. Ya zo har ɗaki, har jikin gada, inda ba zan manta da wannan abu. Ya zo. Haka kuma da aka ce ta rasu, ya ɗauko tawagar gwamnati gaba ɗaya, ya zo har gida. Ya zo yi min gaisuwa. To kaga daga nan shine rabuwar mu. Ba a sake neman ka ba lokacin da shi ya dawo kenan a hesi, ko kai ne kake karba? A ba wanda ya neme ni. To sai kuma yanzu shine karo na 3. Shi ma ina Saudiya, sai kawai na je an ban waya an ce congratulations. Na ce na me kuma? Gani ni dai a harami yanzu. Ce congratulations, ai ga takardar ka gwamna ya buga, ya baka shugabancin Hizba. Dai ne dawafi na yi addu'a, na ce to Allah ba ni na nema ba, amma tunda sun bani ina son ka taimake ni. Shikenan.